ka ya mala'ika Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Alhayu kai kake rayawa, kai ne kake kashewa Azra'ilu. Kai na sa a farko ya Allahu ka daɗe da baiwa Azra'ilu. Aiki na ɗauko zana yaba wa bako ga kowa Azra'ilu. Waƙar da zan yi zan magana akan mala'ika Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Kare yi salati ba adadi ga shugaban ma'aika Azra'ilu. Alihisa Allah da sahabatu masu bin Azra'ilu. Har da auliyahu masoya Allah da annabin Azra'ilu. Sun yi ƙoƙari sun yi hidima a janubin abokin Jibrilu. Abubakar, Umar, Usmani da Sayyidina Ali Azra'ilu. Sannan ashabul Abbas Tijjani har Jiyali Azra'ilu. Shehu Kaulahi mai diwani Barhama Adali Azra'ilu. Shak Ubala ne jagora na maso ubangidan Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Yayin da Rabbana zai halitta annaba Adamu Azra'ilu. Kasa kala-kala ya hada da yawa cikin ta har da mu Azra'ilu. Ya ce wa Jibril ya ɗebo domin fitar da mu Azra'ilu. Da dinga magiya kar ya ɗebo ta sai kawai ya dawo Jibrilu. Allah ya tambaye shi ya ce ta yi mun magiya da kai Azra'ilu. Shi ya sani ban ɗebo ba don girmamawa ga kai Azra'ilu. Sai Rabbana ya ce Mika'il ce ka gare ta kai Azra'ilu. Shi ma ta yi masa ya koma gurin Rabbana jalla jalalu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Allah ya ce wa Israfil ya je ya ɗebo ta shi Azra'ilu. Shi ma ya je wajen zai ɗebo ta yi magiya ga shi Azra'ilu. Daga can hakan bai ɗebo ba ya dawo ga shi Azra'ilu. Sai Zuljalali ya ce kai je ka ɗebo ta ya Azra'ilu. Ma ya je wajen zai ɗebo ta yi magiya ga shi Azra'ilu. Tana ta magiya aka ya ɗebo faruwansa shi Azra'ilu. Ya zo wajen ilahu ya kawo Allah ya ce da shi Azra'ilu. Tana ta magiya ta ce dan ni kamar ta kakiya Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Sai ya ce wa Allah bin umarnin ka ne gaba Azra'ilu. Magiyar da ta yi ba za ta hana na aikin ka ba Azra'ilu. Allah ya ce zan yi mutuwa kuma kai zana ba Azra'ilu. Babu tausayi in har ka dira aikin mu za ka yi Azra'ilu. Allahu ya cire masa jin tausayi idan ya dira Azra'ilu. Da lokacin ka yayi kwatsam zai zo za ka gangara Azra'ilu. Idan kana da annabi yayi ma sauki wajen cira Azra'ilu. Kun ko babu shi to inna lillahi ga kaga Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Wallahi ni yana burge ni idan nayi nazari Azra'ilu. Lokacin da ya so daukar ranna habashari Azra'ilu. Ya yi ladabi ya zo a sufar kyauta zahiri Azra'ilu. Mustapha ya ce wane ne kai a ladabi ya ce Azra'ilu. Ya ce wa shugaba na zo ne domin na kai da kai Azra'ilu. Sannan Ilawi ya ce in ka so in taho da kai Azra'ilu. In ka ce na koma zan koma ban musu da kai Azra'ilu. Yin hakan da kai ka burge ni ba na gudun ka ni Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu.
gun kowa a duniya. Azra'ilu za ya baka mai kyau kamar kyau sai wata kai siya. Azra'ilu ni dai idan ka dau ruhi na ni kawahin daya. Azra'ilu ka ce ya sande ni ga sako na taimaka a kai. Azra'ilu mutuwa gare mu akwai sauki ga wanda ya bida. Azra'ilu tunda kullu nafsin za'iqatul mauta an faɗa. Azra'ilu mu bar gudun ta mi aiki mai kyau da za a yi faɗa. Azra'ilu in lokaci na yayi ni ma ka zo mu karasa. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu Muhammadu Rasulallah ya aguna ina ya kai. Azra'ilu babu fargaba a guri na inda ina da kai. Azra'ilu ka zo gare ni in ya zo daukar ranyatar da kai. Azra'ilu ka ce da shi nutsu mai so na ne bisha a hankali. Azra'ilu idan ya dauki ruhin da aka karba ka ce da shi. Azra'ilu ka bar shugunka har ranar mashar jikin ya zo ga shi. Azra'ilu idan na samu wannan na dace zan alfahar da shi. Azra'ilu na mika ko'ina ba ma rabuwa da kai ubangidan. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu mala'iku guda hudu babu kamar su gun rabbana. Azra'ilu farko mala'ika Jibril Mika'il dan tuna. Azra'ilu sannan mala'ika Israfilu dole na bayyana. Azra'ilu kana hudun sinan kuti zan furta shi ne mala'ika. Azra'ilu Rabbana ka kara salati gun mai cikar isa. Azra'ilu sanadinsa kai rai kai mutuwa isarsa ta isa. Azra'ilu wanda ya kalla Allah sai na tuno kalimu mai asa. Azra'ilu ko na bayyana ko in yi shiru kana saman su mai Isma'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu a nan gurin nake ban kwana na bar ku na tafi. Azra'ilu na fake da annabu ko a ina zai bani tallafi. Azra'ilu a yanzu gani nan amma wata rana kwana tafi. Azra'ilu ni ya mushairi yau ne nazari ne magana akan. Azra'ilu wanda ya dauki nauyin wakar baban su mama ne. Azra'ilu malam sadiqai mai yin hidima ga annabinmu ne. Azra'ilu idan na tsara wakar annabi zai dau nauyin ta ne. Azra'ilu ya ce mu je wajen malam Musa'ab ya doka tambarin. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu mai san ganin mawaƙin nan bacirawa zai tattani. Azra'ilu ga lambar waya in zaka kira kai magana da ni. Azra'ilu 080 sai 34 biyo ne ni. Azra'ilu sai 0683 kira ni kan zuwan. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika. Azra'ilu aikin ka na kyau na gaishe